kuma aminiya. Kai kadai ne na yi sa'a na yi dacen masoyi. Zo gare ni kar ka bar ni san ka ya sace zuciya. Tun a farko zuciyata ta amince da ke, na makance ban gani san rayuwa sai da ke. Tallafa min sahibata karki sa na haukace, na ɗimauce agaji za ki taho ki tausaya. Kai kadai ne na yi sa'a na yi dacen masoyi. So gare ni karki bari ni sahiba kuma aminiya. Duka suna kai na baiwa ba wanin ka sahibi. Ka zamanto mun madubi dan uwa rabin jiki. Kar ka bar ni ka so ni sahibi gudan jini. Takace ni babu shakka a baki har da zuciya. Ke kaɗai ce kin kasace zuciya gaba ɗaya, ko a bacci ko a farke zantina ki gimbiya. Na faɗa na ƙara cewa sanki ya sace zuciya, murmushin so ki kalli fuska ta kirin ga dariya. Kai kadai ne na yi sa'a na yi dacen masoyi. Dogare ni karki bari ni sahiba kuma aminiya. Ka sani ni da kai na fara dole ne na yi rawar jiki. Tun a yaran ta ka furtan san ka har na yi gudun ka ne. Lokacin ni ban sani ba har na kima mugun gani. Har na gane na amince sannan na baka zuciya. Sai mu gode ilahu sarki, mai salati ga shugaba dan amina shugaban mu, san kamun sa shi kan gaba. Rami salli ala muhammad na haƙairil wara, darajar sa rabi allah kama ma juna gaba daya. Kai kadai ne na yi sa'a na yi dacen masoyi. Dogare ni karki bari ni sahiba kuma aminiya.